Pablo Escobar. Wane ne Pablo Escobar? Babban shugaban hodar Iblis na duniya gaba ɗaya. Yana raye ko ya mutu? Channel Hausa Global ce ke kawo muku wannan shiri. Ga ku manta ku danna subscribe kuma ku kunna ƙararrawa saboda a sanar da ku yayin da shirin ka fitowa. Pablo Escobar, only on Hausa Global.